jinjiri na malika tashi ku je. Salamu alaikum. Kai ba a sallama nan. Daga nan karkara zana mana wuta. Dawo daga nan. Me ke tafa da kai? Kuɗi nake so na yi boka ko ta yaya? Ka samu. Kuɗi kake bukata. Ba ka da matsala za ka samu kuɗi. Akwai shirin da za a gindaya ma. Wani sharaɗi ne boka? Sai an kira aljani. Auta ya zo zai gaya mana sharaɗin da za a gindaya ma. In dai zan samu abin da nake so kowane sharaɗi ne na ji zan bi boka. Kar ka damu, za ka yi kuɗi. Auta! Kai ka ba hankali ba a tsoro a nan, ba za su cutar da kai ba. Ha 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 ha! Auta, kuɗi wannan gaya yake so. Ka samu kuɗi. Akwai sharaɗin da Auta ya gaya mana za ka bi, kuma dole ne ka cika su. Za ka je, za ka samu mana. Number 1, za ka samu kunkumin bazawarar kiyashi. Na 2, za ka samu mana haɓan sauro na dama. Na 3, za ka samu mana budurwa wanda ba taɓa gani ba. Tashi ka je. Ɗan bala'i boka ta ina za a samu Ba ma magana biyu, tashi ka je. Cicin balin. kafiri boka. Ka samu duniya kai suna dakata a nan. Kafiri boka. Ka samu duniya kai suna. Me ke tafa da kai? Kafiri boka. Kafiri boka. Na zo ne ina so in ci zaben kansila na wannan yankin namun nan. Tabbas akwai yan uba a cikin wannan al'amarin. Dole sai an sama hannu. Cicin balin. Cicin balin. Ba damuwa kafiri boka. Cicin balin. Ki muke bukata da wurin tsiti. Wannan ya zo mana da bukatunsa. So yake ya samu kansila na yankin su. Kuma mun fuskanta akwai yan uba a cikin wannan al'amuran. Dole sai an samar hannu. Bukatar ka ta biya. Ko kafiri boka. Kai akwai abubuwan da za ka nemo mana. Za ka je makabarta da dare misalin karfe 12. Ka sa kanka ka tauri ramin kabari ka sa kanka. In asuba ta yi sai ka taso ka je ka kwaso mana kasan kirtin shuri. Ka ciro mana diyaɗiyar makabarta kwaya 9 ka taho mana da shi. Bukatar ka za ta biya. Za mu sa kan waɗanda suke damun ka a matsala. Kafiri boka. Da bana magana biyu. Cika je bana magana biyu. Kai dan zito je kai baccin ka ginin sabara.